cikin watannin su tara na farko wani irin wadaka gwamnonin jihohi suke yi ne da kudaden talakawa. To a halin yanzu gwamnan jihar Gombe yana kashe naira biliyan 30 domin gina sabon gidan gwamnati da sabon kotu. Biliyan 1 miliyan guda 1000 kenan. Biliyan 30 ya kama miliyan 30,000. Miliyan 30,000 za ta iya gina asibitocin zamani guda 15 a duk faɗin jihar. Kowace karamar hukuma za ta samu sabo guda daya. Gwamnatin jihar Imo ta kashe naira biliyan 1 da miliyan 210 kudin lemo da ruwan sanyi. Idan za a sha kwalabe 10,000 na lemo a gidan gwamnati, kowane kwalba daya zai kama naira 121. Gwamnatin jihar Lagos kuma ta kashe naira biliyan 107 wato naira miliyan 107 na kashe-kashen ba gaira ba dalili. Wannan kudin zai isa a gina sababbin gidajen tace ruwa guda 2 waɗanda za su iya wadatar da rabin jihar da ruwan sha mai kyau. A Bauchi kuma naira biliyan 70 aka amfani da su domin kashe-kashen banza. Sabbin makarantun firamare guda 175 ne za a iya ginawa a duk faɗin jihar. Kowace karamar hukuma za ta samu sabbin makarantu tiya leda guda 8. Sai a ƙarshe jihar Bayelsa ta kashe naira miliyan 48 kuɗin jana'iza. Idan ka samu kwano ɗaya na dafaffen shinkafa da nama da ɗan fiya wuta wanda za ka ɗan kora, mutane rayayyu guda 48,000 ne za su ci abinci a wajen wannan jana'iza.